warahmatullahi, barkamu da kasancewa tare da mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka wato Crypto Tech Academy. Kamar yadda muka saba muna kawo muku ingantattun abubuwa wanda za ku samu alkhairi a tattare da su. To a yau ma insha Allah mun kawo muku abin da za ku amfana da shi kuma za ku yi farin ciki da hakan. Kamar yadda kuke gani, wannan wata sabuwar exchange ce wacce suka zo da sabon tsari wanda tsarin nasu yayi tsari ne mai muhimmanci, mai matuƙar amfani, mai daɗi kuma. Kamar yadda kuke gani wannan cikin website ɗin app.founder.fund, wani application ne ko in ce wata exchange ce wadda ta zo da sabon tsari wanda idan kai rijista za su baka kyautar dala 300. To bayan ka taɓa link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, gurin da muka rubuta sunan wannan bidiyo ɗin, idan ka taɓa shi zai kai ka zai nuna ma description, gurin description bidiyo kenan, za ka ga link sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi zai kawo ka guri kamar haka. Bayan ya kawo ka guri haka, yanda za ka yi rijista shi shine za ka zo nan gun za ka rubuta. Idan ya kawo ka za ka ga nan gurin ba wannan abun ba ne, za ka ga rabi kore ne ko rabi ja. To sai ka taɓa wannan gun sai ka canja yare ka mai da shi turanci. Idan ka taɓa link ɗin zai kawo ka, ba zai nuna ma wannan English ɗin ba, zai sa ma wani yare ne. To kamar yadda kuke gani nan za ka zo ka rubuta email address naka a nan gurin, nan kuma sai ka zo sai ka rubuta password ɗinka, nan ma ka ƙara rubuta password ɗinka kamar yadda kuke gani. Nan kuma sai ka bar shi haka, ka sa VUEV ɗin nan. Bayan ka yi sai ka taɓa wannan gurin da aka rubuta send code nan, za a tura ma code cikin email address ɗinka. Bayan an tura ma ka ko ka sa a nan gun sai ka zo ka taɓa nan gun I have read and agree. To zaran ka gama wannan sai ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta sign off ɗin nan. Bayan ka taɓa gun da aka rubuta sign off, shikenan zai kawo ka guri kamar haka. Sai ka zo nan gun sai ka rubuta email address ɗinka da password ɗinka. Bayan ka yi wannan zai buɗe ka, za ka je gurin da za ka je ka yi ci wannan dala 300 naka. To kamar yadda muke gani shine sai ka zo nan gun sai ka rubuta email address. Bayan ka gama sa wannan password ɗin naka zai kawo ka cikin wannan gun kamar yadda kuke gani. To yanda za ka yi kai claiming ɗin wannan dala taka 300 shine za ka zo ka taɓa wannan gurin da aka rubuta trade ɗin nan. Idan ka taɓa gun da aka rubuta trade ɗin nan zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, kamar yadda kuke gani nan gun za ku gani daga nan ƙasa ku za ku ga gurin da aka rubuta bonus. Sai ka taɓa kan wannan bonus ɗin. Idan ka taɓa kan wannan bonus ɗin shikenan za ka samu damar siya. Sai ka bar wannan order a haka, sai ka zaɓi coin ɗin da kake so ka siya. Kamar yadda kuke gani ni na riga da na yi claiming ɗin ta dalar ne, shi yasa na yi amfani da ita. Yanda tsarin yake, idan suka baka dala 300 nan za ka zo ka sayi coin ɗin da kake so. Yanda ake siyan coin ɗin da kake so, za ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta BTC/USDT. Bayan ka taɓa sai ka zo nan gurin sai ka zo ka zaɓi coin ɗin da kake so. Yanzu ba kowanne coin bane available, wasu tsirarun coin ne a ciki. Sai ka zo ka zaɓi coin ɗin da kake gani za ka iya trading ɗin shi. Ka tabbatar da kai analysis kafin ka shiga, domin wannan abin da ka siya ɗin nan ribar da ya baka shine adadin dalar da za ka yi amfani. Ita wannan dala 300 za ka samu damar yin trading ne da ita. Abin da ka samu a trading na riba to shine abin da ka samu. To kamar ni yanda kuke gani, na je na siyi dot ne lokacin yana ƙasa, sai na siye shi lokacin bai tashi kamar haka ba, sai na siye shi. Kamar yadda kuke gani za ku ga order da na yi. Bari na nuna muku. Yanda kuke gani za ku ga nan gun gashi. Za ku ga data ta network ne yasa ba ku ga wannan order history ba. Bari kafin nan gun ya gama abu nan, kamar yadda kuke gani gashi nan bonus. Idan kuka zo kuma za ku taɓa wannan gun da aka rubuta bonus ɗin, sai ku zo ku yi amfani da dala 300. Za ku ga sun ajiye muku a nan gurin, sun sa muku dala 300 amma a bonus za su ajiye. Kamar yadda kuke gani wannan trading ɗin da ne na samu 4.97 dala shine ribar da na samu. To wannan ita ce shine adadin dalar da na samu, ta zame mini available. Idan kuɗin ma linka yayi ko linka sau 10 ko sau 100, duk wannan ribar da ka samu ita ce taka. Su kuma wannan dala 300 za su ɗauke ta su mai da ita hannunsu. Kamar yadda kuke gani za ku gani gashi nan lokacin da na siya ne na siya kan dala 300 ce na siye ta a ƙarfe 14.37 lokacin, around ƙarfe 3 da wani abu ko ƙarfe 2, na dai manta wannan lissafin, -12 ka kai ƙarfe 2 da rabi da minti 7 kenan. Akan kowane price 9.51 dollar duk kowane Polkadot guda ɗaya na siye shi. To lokacin da na siyar da shi kuma shine gashi nan 21 ƙarfe 9 kenan da minti 11 na siyar, na samu ribar gashi nan na sayar da shi
$4.97 dala. To wannan dalar ita ce abin da za ka iya cirewa kai withdraw da ita. To shine a takaice kamar yadda kuke gani wannan ba ƙaramin exchanger ba ce, nan gaba za ta zama exchanger mafi girma domin sun zo da wani tsari wanda sabbin exchanger ba sa zuwa da su. Da haka wannan exchanger za ta zama popular exchange cikin ƙanƙanin lokaci domin yanayin yadda abubuwan da suke bayarwa. Kamar yadda kuke gani nan gashi wannan gurin inda da ne ba za ku ga wannan, idan na taɓa asset ɗin nan da ba za ku ga komai a nan gurin ba. Amma gashi yanzu ya zama nan kuna gani. To idan kun order nan ma nan ba za ku gani ba har sai kun sayar da wannan abin da kuka gama trading ɗinsa kun siyar. Ka tabbatar da ka yi analysis kafin ka shiga domin wannan riba ita ce abin da za ka samu. Kamar yadda kuke gani nan gun shine idan ka taɓa asset ɗin nan shine za ka samu damar ka yi withdraw ko ka yi depositing a cikin wannan exchanger ɗin. Kun gani gashi irin abin da za ka iya depositing a halin yanzu BTC Ether da kaza. Shi kuma wannan sai ka yi abun nan za ka iya yin withdrawing, sai ka yi verification tukunna za ka samu damar wannan abun nan. Kamar yadda kuka sani a hankali muke yin komai da komai, muna saka bidiyo ɗaya bayan ɗaya saboda ba ma buƙatar bidiyon ta tsayi da yawa ne. To mun bar ku lafiya. Sai kuma batu na kamar referral, idan kana so za ka yi referral ɗin wani kuma a halin yanzu za ka taɓa wannan gun da aka rubuta invitation link ɗin nan, sai ka zo sai ka yi copy ɗin, sai ka taɓa wannan gurin da aka rubuta copy, sai ka yi copy sai ka sharing ga 'yan uwa domin su ma su amfana. A kara manta danna mana subscription sannan danna mana alamar ƙararrawa domin sabbin bidiyo da zarar mun ɗora, kuma ai mana liking ai mana sharing ɗin bidiyo domin 'yan uwa su ma su amfana su ji moriyar wannan bidiyo ɗin insha Allahu. Za mu kawo muku kuma ci gaban wannan bidiyo ɗin insha Allahu kamar ɓangare kamar na verification da sauran abubuwa. Akwai bidiyon da muka saka ita ma muna jiran ta bidiyon da muka saka wancan satin da ya wuce ko kuma in ce wannan satin muna buƙatar su saki mana update ne domin mu ma mu ɗora muku sabon update. A ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan